matsalar mu ba wai shugabannin nan bane kawai, waɗanda suke kare magadinsu suke goya musu baya, wato yaran gidansu talakawan da ke cikin mu, su ne babban challenge mu a rayuwa, saboda su ba sa son gaskiya, kuma idan gaskiyan ta zo ba sa bin gaskiya. Mutanen da suka kasa taimakon ka ba baka aikin yi suke ba taimakon ka suke ba ilimi, ba taimakon ka suke ba da sana'ar yi, ba taimakon ka suke ba a komai a rayuwa, wai su kake karewa muradai. Suna yin ba daidai ba, ana faɗawa suna yin ba daidai ba don su gyara, su taimaki mutane, su taimaki al'umma, wai su kake karewa. Wai kana ɗauko wasu abubuwa wanda abubuwa da normal mutum ma ɗan cikin gari zai iya yin su, wai kana cewa wai sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza, menene suke mala? Kai ka san yadda ake developing garuruka kuwa? Ka je wasu wajajen ka ga yadda 'yan majalisun jiha, 'yan majalisun tarayya, sanatoci, ciyamomi suka gina wajajen. Ni na je garin da vice chairman ya gina danƙareren masallaci a cikin jihar Kano na Juma'a, kuma sun yi mulki 2007 ne. Ka je ga yadda ɗan majalisar jiha ko tarayya yake ɗaukar nauyin karatun yara 100 da kuɗin makaranta da abin da za su ci da komai da kuma ya biya musu. Ka je ga yadda 'yan majalisu suke ƙoƙari su kawo skills acquisition center, a zo a koyar da sana'a, a baku jari mai sunan jari ba wai 50,000 ba. Mu muna Kaduna North ne, kuma dole mu kare 'yancin Kaduna North, Kaduna Central gaba ɗayanta. Mutanen nan ba sa daidai, burin mu su yi daidai, su aikata abin da ke daidai, a taimaki talakawa su daga daga inda kake kai matakin da kake. Amma wai ana baka naira 20,000 ko 30,000 kana fitowa kana yin kazafi, an taimake mu, mun yi butulci, an yi kaza, sai dai in ka kai ba wane yayi kaza, wane yayi kaza. An faɗa maka zuwa ka sa bogal ɗaya layi shine kayan aiki. Amma koma ma a dokance ma a demokradiyyan aikin su kai ƙuduri ne, ƙudurin da ya shafi al'ummarsu wanda zai taimaki al'ummarsu. Wanne suka yi? Matsaltsalu nawa ne in majalisun jiha ko tarayya wanda suke wanda ya zo yake taimakon mu yanzu mutanen Kaduna kawo mun? Baka da shi. Idan aka ce yanzu ka je gaban Allah ka tsaya shaida, za ka iya zuwa gaban Allah ka tsaya shaida? Ana faɗa wa mutanen nan ka je ka to dole kana ma cikin mutane uku ne kai. In ma ka zama ɗaya daga cikin wannan wanda ake kira ma jahilin murakkab, shine da ƙiƙin da bai sani ba. In ma kana da son zuciyar da zaka iya sai da addinin ka, iyalanka, mutuncinka duka zaka iya saidawa saboda son zuciyanka. Na biyu kenan. In ma kuma ilimi na gama gari ya zo wanda ko a gida za a koyar da ƴaƴanka ma ka ki zuwa ka yadda ka koyi ilimin nan, ballantana ka samu wayewa. Wallahi in faɗa mu gaskiya, to ka gama kare mai mulki kana tare da shi, an ganka a hoto, amma naira 1,000 abinci in zaka ce ka an baka. Idan da ciwo zai kama ka a ce matsalar ka yau ko an kulle ka kan naira 100,000 ne, baya cikin best option da zaka fara kira a rayuwarka su ma magani. Amma wai wa'innan mutanen kake karewa. Ka kawo min abu, ni na ce su kawo wani abu wanda guda ɗaya za a ce mutanen nan sun yi shi, wanda ga al'umma nan da shekara 20 ma al'umma za su rayu akai, za a taimake su, ko kuma ga wanda aka inganta. Babu. Wa'innan mutanen idan suka zo suka ƙara zuwa tallata muku mutanen gari, su za ku fara hukuntawa. Mun ce duk wanda muka tallata bai yi abin da ya dace ba, mun roƙi al'umma su yafe mana, ba za mu ƙara ba. Amma idan fa wa'innan wautan su kakku yadda masu wauta dolayen cikin mu, wawayen cikin mu su ƙara zuwa su aikata mana ba daidai ba, in muka bari wancan abin mun yi shi azumi ganganci ba mu sani ba, idan muka yi wannan ya zama jahilci, to mu hukunta su. Ba a komai. Kaduna North kawai sunan Kaduna North ne, Kaduna Central sunan Kaduna Central ne, sai ƙarya sai yaudara, ba wani abu da ake ko guda ɗaya wanda za a ce menene. Wasu dai sun yi abin da ya kamata, in ka je za a ga makarantu an taimaka an yi wannan, kowa ya iya yin shi, to su wa'innan da suke a yanzu me suka yi? Amma haka wai kuke kare su saboda son zuciya, ana baku 10,000 20,000. Alhaji wanda zai taimake ka ba zai baka wahala ba, wanda yake da kishi da son ci gaban, ka zo ka ga abubuwan da suke yi. Ka je Kano ka ga dan majalisa ya raba motoci 50, ciyaman ya raba mota 100, mashina 100, ka je ka ga yadda ake wannan abubuwan. Ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je birnin Kebbi, duk gashi nan ana abubuwan nan Kaduna kullun ci baya muke, muna koma baya saboda wautan kalan mutane Kalanku. To Kalanku ne suke zama shugabanni, dole a ki samun wauta saboda ku ne ƴaƴansu, su suke ɗaukowa su kaga saku akan hanya, sai ku yi ta mana shirme. Allah ya kyauta muku wallahi, amma ba za mu yi shiru ba.